saboda ba karamin arziki bane ko in ce rabo mutum ya fahimci gaskiya. Ba komi al'amarin Allah. Insha Allah algata ba komi nagode. Insha Allah zan amma algata da Allah turaman bidiyo da ka tura mu. Wane bidiyo? Wanda ka gwada man ka himmata Abuja? To okay. Turaman shi na malam zazzaki. Abba turaman shi bude zanda. Allah ya hakuri a magaba don Allah ka bari ya tura ma a magaba don Allah. Bude zanda. Shi gani. Ya zo ku. Yawwa alhamdulillah ya shigo. To na gode fa algata. Insha Allah algata. To insha Allah. A sauka gida lahiya. Allah huta daga jiya. Sai mun waya. In Allah da na kama hita kenan hasar da malam. Bismillah. Ya samu ɗanci. Ba su da dabbobin su da lafiyar su. Wasu ƴan uwan namu dubu sun rasa rayukansu. Wani an kora mashi ƴaƴa daji an raba su. Ta nake masu aikata wannan inji sun ce sun tuba. Algata. Wai ke ne? Wallahi ni ne. Assalamu alaikum. Tashi lahiya. Ya gida? Wallahi alhamdulillah. Ya haƙuri? Wallahi alhamdulillah. Wallahi ina sauraron rediyo. Ina za abin da yake faruwa. Gaskiya ne wallahi. Yake abubuwan ba daɗi. Ni kuma wai ina can sai jiko dazu ni jiko ana hadin baba ya dawo ba da ci to ba Allah ga koko da gaske ne a cikin ce bai yanzu nan na sauna wani buga. Wallahi ai da wallahi da ana biyu ne sai ci abu kunya ko ban kwana. Wallahi so ka saba na saba. Haka ce ta tauba. Na saba daga ka sai ka dan ciyo ka ce man to za ka ta ya daga ce wanga ta dabanci daga fahimta ta da ta yata. To ana Lagos kenan. A'a. To ina Abuja. Abuja? Abuja. Kuma ta abu ya buga? A'a. Wanga ta dabanci. Na tafi wurin neman incin wanda da incin sani mu za mu samu inci. To, waɗanne? Wanga mutunan yan shi'a. Ko ma wane tunda da incinsa zan samu inci. Ni wallahi ba ta hawa malami ba shi duka magana ba. Me magamarka da malamin yan shi'a kuma saboda Allah da Annabi. Domin in samu inci an magamata da shi. Yanci? Shekara da labarin duk wanga kashe-kashen da ake yi yankunan ga gaba ɗaya da koro al'umma da ake yi kana da labarin ya ba da wanga labarin shekara 6 da sun ta wuce. Kana magana wanda a can an kame an tsare kaka wanda magana ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa shekara 6 da sun ka wuce ba wai yanzu ba shekara 6 da sun ka wuce ya ba da wanga labarin kilif din da nan ba shi ne hane ka ba. To ni abin da ta mana kal cewa wai ka tafi wai wurin ko mina ina malamin yan shi'a kai ba dan shi'a ba kai me alaka da mutanen ga da kasancewa kai ne ka san ba na baka labarin su ba irin halin da sun kasa al'umma cikin kasar ka to amma ka ce wai kai ka taka ka tafi wai wurin neman yanci shin wai da wace hujja ma dai to jira shin halin da sun kasa al'umma ciki to yanzu kai wanga halin da an ka samu ha na koro al'umma kai wani irin hali yake ciki an koro al'umma an kore gidaje an kore dabbobi ga Allah ɗaya yanzu da kaji labari Allah ɗaya san jaririn da ruwa sun ka canyi ga zamani da ma an haɗe shi an ce wanga lokaci in yayi amma dai ka ce ma yanzu akwai wanda cikin kayo al'amarin ga to shi ne kin wai cikin kayo al'amarin ga Sheikh Ibrahim Yakubu Al-Zakzaki mallamin yan shi'a ko an so ko ba a so ba ya gaya mana cewa an saida ma turawa wanga yankin ana so a kore al'umma wajen ne a kawo tura a zuba a dinga gidan zinari lalle an riba ce kai yanzu shi wani dan shi a kattaye ya faɗa ma haka ya da ba faɗa ma an kai ba da ido na aka gwada man bidiyo gashi mallamin yana magana kai ba ma nan nasa dan hujja nasa an turo mashi yana nan cikin wayata in gani to ka gani suka shigo nan mu ma yanzu abin da suka yi mafiya haka kawai mun waye gari abin da muke jin labari a wasu ƙasashe ya zo mana barkata mun tabbatar ba wata ƙungiya
wai ta kishin islama wai da ake ce mata wai boko haram mun tabbatar ba ta da wujudi sam a ina, a wani gari, a wani titi, a wace unguwa. amma ba mai na tashi so suke sa ba mana, ko su haƙa rami wawa keke su saka su business su matsa remote, ko su zo da mota su aje su danna aikin kenan, ko su mutane su bayyana su buɗe wuta saboda mene dukiya suka zo ba. Tsakanin Zamfara zinare ke kwance suna son su share area da zinare yake ne zama ba mutum ko kaɗan, su fi jirgin sama su sansanin soja su rika kwasan zinariya. Nan tsakanin Zaria da birnin Gwari zinare ne ke kwance da duwatsu masu daraja, so suke su share mutanen wurin, su kafa filin jirgin sama su kwasa. Tsakanin Sokoto har zuwa Borno daga uranium sai zinare sai platinum shi suka zo ɗiba. To ku zo mana a ciniki, ko da ma ku ba mu kaza mu ba ku raƙumi, amma ku ban mu da ranmu kuma ku kyale mana addinin mu. Amma menene na cewa za ku shigo ne da yin mu mutane wayayyu babar rodo? Ina ko kuke da wayon? Yaushe aka yi ba Amerika, yaushe aka yi ba Ture ma tukunna? Wani wayo yake da shi? Ya mana kan ɗauko tarihin Bature ka karanta mana. Da daje ma ya ɗan bori. Ka gani? Shekara 6 da sun ka wuce yanzu da faɗa ga magana. To, Najiya. To gaskiya ne, amma to abin da hita man da hankali. To, jirgi, waɗanga jirage da ka yawo sama. Ko da wasu rididin da kaji. To kenan cikin abubuwan da ya faɗi haka zai faruwa. Kana je rididin. Albarkatun ƙasa da suka iba zina. Zinari. Me yasa abun bai faruwa sai in damuna ta gabato? Baka san zinari ta bugowa idan ana ruwan sama ba. Muna magana da wani dan anka kauye yake ce man idan ana ruwan sama ka hito so biyu baka samu zinari ba to rashin raban ka yayawa. Da haka an ribace ku, a kashe ku, a kore ku, duk waɗanda titunan da haga aya cikin gari billahi allazi la ilaha illa huwa ba mu an kawasu ba, turawa an kawasu don su zo su mamaye wurin su ebi arziki su ta su. Don haka ga abinda a shawara gare ka ko kuma ga al'umma, wallahi in sun sani in ba sani ba mu hito mu ce abinda ake yi ba mu yadda da shi ba, dole ne a sako mana malamin yan shi'a domin ya bamu wannan magani. Da haka ni na koma gida. Ni ma na gode.